Allah dubu wanda ya dace ya sauke nauyin Allah dubu wanda ya sami ya kure a aikin Allah ni ba kalma ɗaya ce na kasa ce mai Allah malikar mulki kwanzunan kuwa yantaji mai alam da alam sabitan tujudi sabati shi kaɗai na gani wanda ya yi wa Allah mulki baba kwanjin banko ba kwanji bayan Allah da sarifin komai a yana a cikinka da halittar Allah suna a neman canka gashi shi ma Allah da kan ya kunna alaka duk abin da yake ainihin da shi kuma kulla da cikakken matsayi kuma kuce da ina ba ina in na jira ku sai da kai muskamu daga an so a taɓa ka sai ya ce ba su don kwashe ta taɓa kamfinan da ba bismillah ni kwacar sarakan ya kawai na ce an tashi kuma ma ya ji yau ka kafe na a cikin shi wasu ma mutuwa sun gajen kai da ganin shi aljanu ma cewa